Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka kalla mun kasance da wannan bawan Allah da ake ta jin tallansa yadda yake faɗakar da al'umma a game da magungunansa shine Dr. Mai Addu'a. Amma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da farko miye sunan malamin a cikin wannan zaure namu? Alhamdulillah, sunana Imrana wanda ake malakabi da Addu'a Traditional and Islamic Medicine. Babu shakka wannan shine sunana da mutane suka sanni na fice a cikin shi, wanda inda ya harka ce ta bada magani na taimako, walau taimako na gefen Islamic ko traditional ko kuma wannan inkiya da ake cewa mai addu'a da kake ji, muna daga hannu mu roki Allah ya biya mutum bukatunsa. Shi yasa aka min lakabi da mai addu'a. Wannan shine sunana a takaice. To na'am, amma da farko kafin mu ci gaba, Na'am. gaskiya yanda al'umma ake jinka a ainihin wato garuruwa Na'am. daban-daban irin birane da ƙauyuka haka, Na'am. suka ce ya kamata gaskiya wannan zaure namu ta gayyato ka na musamman domin ka faɗakarwa al'umma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ɗumbin alkhairi da kake rabawa bayin Allah. Na'am. Sannan kuma daga ciki na ji labarin ba iya musulmai ɗaya kake wato ainihin taimakawa ba, har da 'yan uwanmu ma'ana kiristoci kana ba su wannan taimako. Amma da mu so mu ji dukkanin jawabi da yake kunshe daga kai bakinka domin masu sauraro su ƙara ji da kunnensu kuma su ƙara kallo da idanunsu fili domin ka. Na'am, alhamdulillah, Allah ya min baiwa wanda ya kamata dole ne in fita in nuna wa duniya kuma in gode wa Allah. Ni harkar magani na gaje ta ne, kuma bayan na gada ni hasali ma ban son yin abu. To amma sai na ga bai kamata a ce ana sako da mutane da suke sa damfara a cikin harkar ba, kuma ina kishin abin ganin yadda kakata ta yi da mutane ta wanye lafiya da su, kuma yadda muka samu suna, yadda dai ana zuwa a karɓi magani ba dare ba rana, walau na gefen Islam ne ko traditional. Da wani sa'in addu'a ma kaɗai in ka zo za a maka ka tafi ka bada abu rariya. Shi ne ga ya kamata in tashi in dinga taimaka mutane, da yara da manya da tsoffi da musulmi da kirista har da pagan. Mun muna ɗaukan taimako mu ba su. Idan kai musulmi ne za mu yi addu'a ne, sannan mu ɗauki itacuwa ko kuma maganunuwa na Islamic chemist irin su habbatu sauda, su man zaitun, su man hulba, su man tafarnuwa da dai sauran abubuwa mu ɗauka mu ba ka yi amfani da shi. Idan kuma kai kirista za mu ɗauki magani na 'ya'yan itacuwa irin su tafarnuwa, kaga itace ne, irin su yaɗiya, su gamji da dai sauransu mu ba mu ta yi amfani da shi. To alhamdulillah mun ji jawaban nan, amma shin mai addu'a Na'am. maganin ka iya maza kake bawa ne ko kuma har da mata? Ai kamar yadda ka je a bayani na ɗan jarida, magani na ba wanda ban bana ba, ina ba da taimako walau jariri, kai jinjiraye ma na fi so a kawo su. Wannan matsala ta kurgan, yaron ka zai shekara 2 cikin ƙoshin lafiya zai tashi bulbul da yardar Allah, da maza da mata da yara da tsoffi, kowa da kowa ina ba su taimakon wannan magani. To mai addu'a, Na'am. shin a wani waje kake da zama domin al'umma masu jin mu da masu kallon mu su ƙara fahimtar inda kake? Na'am, ina zaune a jihar Adamawa cikin Yola North a unguwar Rundu. Amma Allah ni ina yawo gari, kuma ina yawo ba wai ina bi lungu bane, a'a ina sanar da makusanta sai a zo a karɓi taimako. Ina ɗan yi wata ɗaya wata biyu sai in ƙara gaba. Wani sa'an kuma ina zaune a Adamawa zan shekara ba zan ji ko ina ba, kuma ba aiki na ya tsaya bane, ana kira na ta waya ana tambaya na taimako ina mika. Wani sa'an ma ina gida bana fita shago. To alhamdulillah. Zan ga magani da maganin da zan je in siya in tura maka duk inda kake a faɗin duniya insha To Allah. alhamdulillah, amma mai addu'a muna maka albishir mu ma karan kanmu masu wannan zaure. Na'am. Akwai wata wato dattijiya, Na'am. mu ce mamanmu ma'aifiyarmu, Na'am. ta ce gaskiya ya kamata mu faɗa a gabanka domin al'umma masu jinmu da masu kallon mu su ƙara shaidawa. Na'am. Ta ce gaskiya ta taɓa karɓan wannan taimako, Na'am. ta haɗu da kai a can wani gari Na'am. cikin Kamaru, Haka. ana ce da shi Yawunde. Muna Ta ce kwarai da gaske ta haɗu da kai a lokacin ta tashi dawowa bayan lalurin da ke damunta, Na'am. amma ba za mu faɗa wani irin laluri ba ne da Na'am. yake sirri ne. Na'am. Ta ce alhamdulillah, sanda ta ɗaga hannu ta yi wa Allah godiya, kai ma ta maka addu'a. Ta ce mu shaidar maka da wannan magana, Na'am. kuma insha Allahu muna fatan tana zaune a gida ita ma tana jin mu. To alhamdulillah, mu dama kullum muna gode wa Allah, muna ba da taimako, muna roƙon Allah, kuma Allah yana biyan bukata.
shi yasa dole mu gode wa Allah. Na ji daɗi da wannan godiya, mu ma ba yin mu bane, ba yin kanmu bane, ba iyawar mu bane, roƙon Allah muke kuma Allah ya biya mana bukata dan Allah shine miji roƙon bayan. To amma kamar yanzu namban wayan ka fa da mu so mu ji. Na'am, namban waya ta ita ce 070 64 94 63 94. A Hausance shine 0700 64 94 6394. Wannan number duk lokacin da ka kira ni in tambaya ne, in neman ƙarin bayani, in dangane da lalurar ka ne ko dama istiyara kan wani matsala, in ka kira ni zaka haɗu da ni da kai tsaye, ni kuma zan yi magana da kai sai mu san yadda za a yi taimako na isa gare ka. A to alhamdulillah masu sauraro mu kun ji yanda muka wato ainihin tattauna da shi Dr. Mai Addu'a, ya ce bai tsaya iya nan ba, yana yin wato ainihin addu'a irin laluri idan ya kasance da bawa yakan daga hannu ya roƙa Allah, sannan kuma bai tsaya a nan ba, mata da maza yakan ɗaukan taimako ya bayar, da yara da manya da ƙanana da tsoffi, sannan kuma ya ce bugu da ƙari yana taimakawa musulmi, sannan kuma bugu da ƙari ya ƙara cewa ba ma musulmi kaɗai ba, hatta kiristan yan uwanmu yana ɗaukan wannan taimako ya bayar, domin kowa na Allah ne. To she mu ce ku kasance da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.